We're so glad to see you today and that you're with us here today. Ina so in ɗan maida ka baya. Bari in fara da irin rawar da ka taka a siyasance a lokacin da kake karatu jami'a. Yaushe ne ka fara motsi a matsayin ɗan harka Islamiyya, kuma me ya ja hankalinka wajen yin hakan? To lallai kam ita harkar Islamiyya ta fara ne lokacin da muke ɗalibai a jami'a. A wannan lokacin akwai ƙungiyoyi na wayar da kan ɗalibai su rungumi aƙidar kwaminisanci. Wayewa ma ne kana kwaminisanci. Kwaminisanci wani ra'ayi ne wanda ya mamaye ɗalibai a wannan lokacin. Kwaminisanci wata aƙida ce wadda ta ja hankalin matasa a lokacin muna ɗalibai wajajen 1971 ne zuwa 1979. Wata matsala da ita wani aƙida ta kwaminisanci, duk da suna kiran kansu da yi ma ɗan adam adalci da da'awar yi ma ɗan adam adalci, suna ganin cewa an ƙirƙiri addini ne saboda a malƙwaye mutum. Kamar da Karl Marx yake cewa shi addini an samar da shi da a malƙwaye mutum. Babbar matsalar ma ita ce da suke ikirarin rashin samuwar Allah. Alhamdulillah, ko a lokacin ina da wayewa ta addini, ko da yake na karanci tattalin arziki ne. Ina da asasi na karatun larabci da kuma addinin musulunci wanda na samu tun a makarantun zaure. Traditional Islamic institutions and also modern institutions, because the secondary school I have attended is called School for Arabic Studies. Don haka muka fara ƙalubalantar wannan tunaninnika, muka nuna cewa wannan ya saba wa addinin musulunci, kuma ikirarin su na adalci yana nan a rubuce a cikin Alƙur'ani. Haka abin yake. To da haka dai abin ya fara, wanda a lokacin muke kiran shi da da'awa ta addini. Ba zato ba tsammani sai ga tasowar addinin musulunci a Iran a 1978, a lokacin Imam ya dawo daga Faransa. A wannan lokacin abin ya ja hankalinmu sosai. Shi wannan motsin ma iya cewa ya fara ne a lokacin saba'inoni, lokacin muna 'yan makaranta a jami'a. Kamar yadda ka bayyana cewa wajen 1978 an samu wani sauyi a Iran. Ta yaya abin ya shafe ku kai tsaye? Haka ne, a lokacin muna kira ne akan kafa gwamnati ta musulunci a cikin jami'armu. Lokacin wasu na ganiyar kiran kafa gwamnati ta kwaminisanci. Sauran kuma kana iya kiransu da kuma menene. To sai muka ga an samu ɗagowar wata nahiya da aka samu kira mai kama da namu, wanda ya haifar da sauyi a wajen 1979. Sai muka ga abin ya tabbata a can, don haka zai iya tabbata a nan ma haka. Ba mu kaɗai sauyin Iran na musulunci ya taɓa ba, a'a, ya shafi har su 'yan communist ɗin, sun tasirantu da shi. Zan iya tunawa da wasu 'yan communist ɗalibai wanda suke ƙalubalantar mu, har suna wata irin shiga, suna sanya wasu riguna, suna kiran kansu ayatullahi. Sannan kuma akwai 'yan jari hujja, wasu daga cikinsu yanzu sun canza ra'ayi, wato sun koma 'yan musulunci zalla, wanda su ma wannan ya ja hankalin sosai, sanya suka koma 'yan musulunci zalla. Game da kafa jamhuriyar musulunci a Najeriya, duk da shekarun da kuka ɗiba kuna gwagwarmaya da faɗi tashi, to menene matuƙar burinku na kafa jamhuriyar musulunci?
Ina nufin harkar musulunci a Najeriya. Da farko dai bari in ɗan yi bayani. Ba mu taɓa kallon wannan kalma ta harkar musulunci a matsayin ƙungiya ko aƙida ba. A'a, shi motsi ne da yake bayyana hakan. Waiwayen lokacin da musulunci yake cin ganiyarsa. In kin tuna akwai an taɓa kafa daular musulunci kusan shekara 100 da suka wuce nahiyar kafin zuwan turawan mulkin mallaka a ƙarƙashin Shehu Usman ɗan Fodiyo. Shekaru ɗaruruwa da suka wuce kafin zuwan turawa. To bayan zuwan turawa kuma shekaru 200 da suka wuce sai muka yi tunanin waiwaye don aikata irin wancan da muka rasa. Kiran ya riƙa shiga mutane. Mun fara da ɗalibai musulmi na makaranta. A lokacin muna da ƙungiya ta ɗalibai musulmi ta makaranta. Lokacin ni ne sakatare babba na ƙungiyar ta musulunci. Lokacin ita ce babbar farfajiya a makarantar. Sannan ita makarantar ita ce babba a Afirka baki ɗaya da ma yanzu. Na kuma zama mataimakin shugaba mai kula da harkokin ƙasashen waje a matsayin na ƙasa da ƙasa. Muna ɗalibai a harkar ta fara. Lokacin ba a ce mata harka, ana kiranta ne da ɗalibai musulmi. Sai wajejen tamanunoni bayan ba mu ɗalibai a makarantar kenan, harkar ta samu suna harkar musulunci. Don haka har yanzu muna nan a kan bakanmu cewa harkar musulunci fikira ce ba ƙungiya ba. Muna da harkar musulunci a Najeriya, harkar musulunci a Ghana, kuma akwai harkar musulunci a ko'ina. Muna da harkar musulunci a faɗin Afirka. Kai duk faɗin duniya ma akwai harkar musulunci. Don haka harkar musulunci fahimta ce ba ƙungiya ba. To yanzu bari mu kalli harkar musulunci a Najeriya. Ana samun farfaganda mai yawa akan harkar musulunci, wato a cikin ƙasar, har ta kai ga gwamnati ta haramta ta. Tun da ka ce fahimta ce ba ƙungiya ba, me ya kawo farfaganda? To me ya kawo farfaganda da takurawa a gare ku? Ina ganin hukumomi ne ya kamata su yi wannan bayanin ba ni ba, in za su yi wa kansu adalci. Wasu lokutan za a keɓe waɗanda ba bainar jama'a ba. Sukan ce suna jin tsoron harkar musulunci saboda za ta iya mai da kanta kamar jamhuriyar musulunci kamar irin ta Iran. Wasu lokuta sukan bayyana tsoronsu, suna jin tsoronmu. Amma ni ban ga abin tsoro ba. Mu kalli dimokuraɗiyya mana. Me dimokuraɗiyya ke nufi? Gwamnatin mutane. Kuma ni na san da za a ba mutane zaɓi, a tambaye su me suke so. Wannan tsarin da suka gada na mulkin Birtaniya ko tsarin musulunci. Na tabbata mafiya yawa za su zaɓi tsarin musulunci. Na tabbata. Saboda haka ba wani abin tsoro. Don zai kasance gwamnatin mutane ce aka samar daga ƙarshe. Kamar yadda ka bayyana, mafi yawa ga ra'ayinsu. To, kana ganin wannan zai yiwu kuwa? Ban tunanin za su bar hakan ta faru. Amma idan lokacin ya zo, kamar yadda aka ba mutane dama bayan juyin juya halin musulunci na Iran, su zaɓi tsari tsakanin mulkin mulkiya da tsarin musulunci, sai mafiya yawa suka zaɓi tsarin musulunci. Wannan zai kasance nan gaba.
in an ba mutane dama su zaɓi abin da suke so, kuma na tabbata za su zaɓi musulunci, shi za su zaɓa. And I'm sure that definitely they will choose the Islamic system. Well, Sheikh, you've just recently been released from prison after being incarcerated since Bayan abin da ya 2015. faru Of a course, that's when the shekarar massacre of the Islamic 2015 movement a from Zaria Nigeria na afka muku da took aka yi, place. me ya Tell us faru? what actually happened Ya in ka Zaria. ƙare kai da matarka And a how did kurkuku you and your wife har end tsawon up being shekara 6? jailed for 6 years for that event? To shi dai wannan abun ya fara ne tun kafin yanzu, kusan tun saba'inoni, tun lokacin muna ɗalibai kenan, to har zuwa tamaninoni, inda aka kama ni a 81, kusan shekara 4 zuwa 84 kenan. A ƙarshen wannan 84 na fito a watan Mai 1984 kenan, wanda lokacin Janar Buhari shi ma ya kulle ni kafin ya zama lokacin yana mulkin soja. Sai ya kuma sake kama ni ya sake kulle ni a ƙarshen 84 kenan. Wanda wannan kullewar da ya mani ita ce ta kai ni kusan wata 9 kenan, wanda sai 1985 lokacin Babangida kenan, to har dai 87 haka, tun daga 87 ɗin nan har zuwa 89. To hakanan ma a lokacin Abacha 1996 ina prison har kusan shekara 2. From 96 to 98, right? December 98. To duka a jumlace muna iya cewa na yi kurkuku na shekara 9 a mabambantan lokuta. A shekara 7 a tamaninoni, sai kuma shekaru 3 a tisinoni. In the 90s. Now, during this, in the 90s. A lokacin a mulkin Abacha ne aka fara buɗe mana wuta a fili, inda aka gayyaci sojoji kawai don su buɗe mana wuta, kuma sun kashe mana wajen mutum 66. Wannan shine muke da tabbaci. Amma a wannan lokacin shirinoni sun yi ta shirin kawo mana hari, ban san iyaka ba. Amma a shekara ta 2014 lokacin muzaharan Ƙudus sun hare mu, sun kashe mana mutane kusan 33, a ciki har da 'ya'yana 3. 33 people, including my 3 children. Kafin nan a 1985 sun fito da shirin abin da suke ce mu kira kisan ƙare dangi, wanda suka yi nufin su ƙarar da harka duka baki ɗaya, wanda bayanin ya zama mu cewa lallai idan suka zo za su kashe kowa da kowa ne, su ƙarar da harka ɗin baki ɗaya. Babu wani kuma abu da suke amfani da shi, kawai sai bindiga kisa. Kuma kin sani ba mu amfani da wasu makamai, ba mu faɗa da wani bindiga, magana kawai muke yi, amma amsar shine faɗa da kisa, shine faɗa kawai da kisa. Domin haka abin da ya faru a Zaria shekara ta 2014 duk shiri ne na afka mana, duk da cewa ba su iya kare aika-aikar da suka yi a shekara ta 2020, sun ce wa an tare hanya. Haka aka dai, inda gaske ne a gidana nesa yake da inda suke zargin an tare hanyar, kusan nisan kilomita 3 ne
went to the area where I was living, opposite one of the campuses of the Ahmadu Bello University, Farko campus. And a lot of people living in those quarters there, they are either students or lecturers or some people related with the campus. Actually, the quarter or that part of the city was actually built by that campus of the university. An kashe mutane masu yawa, da yawan waɗanda aka kashe akwai ɗalibai, sannan akwai malamai, akwai ma da yawa, da kowa ma an kashe. Sun ƙona gidana zuwa toka. Sai suka sha mamaki bayan kisan ɗaruruwan mutane da ƙona gida, ni da matata da 'ya'yana muna raye da wasu 'yan uwa kaɗan. Some few brothers and sisters, were still alive. Were about 12 who were inside the house, even though the house was packed. So when they spotted us, kwana biyu kafin nan suka fara kisan. A ranar Asabar kenan 12 ga watan Disamba shekara ta 2015 sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba. Sun zo inda muke ne a 15 ga watan Disamba, inda matata da ni muka ji ciwo, munanan raunuka wanda Allah kaɗai ya san wace irin hikima ce ya ɓoye a ƙasa wanda ya ban mu a raye. Gaskiya an harbe mu sosai da yawa, wanda ba kowane mutum ne zai tsallake wannan ba. Zan iya tunawa bayan sun gama harbi na ɗin, na rika kiran mutane har da manya a cikin gwamnatin, kai har ma da Buhari. Na ba da saƙo ga wani ɗaya daga cikinsu ya isar da sallama ta gare shi. Shi Janar Buhari na ce a ce mashi ina fatan za su ci gwamnati lafiya, kuma ya sani za mu haɗu da shi ranar kiyama wurin hisabi. Na fahimci daga baya Buhari ya ji wannan saƙon. So, at that time I was telling them that it's only need for my blood to finish dropping before I go. To ni abin da ya bani mamaki shine kwana 6 bayan wannan abin ya zama bani da ko ɗigon jini ɗaya a jikina lokacin da aka zo za a yi mani aikin ido. To bani da cikakken lokacin da zan tsaya in ba da bayanin komai da komai. Harsashi nawa ke a jikinka yanzu? Ba zan iya sani ba, sai dai sun dagargaza hannuna na dama da ma na hagu. Kuma daga nesa ana iya gani ya shafi wani sashen idona. Hoto ya nuna kwafsan harsashi ya taɓa kaina da wuyana. Daga kai zuwa ƙasa sun ƙirga kwafsan harsashi 38. Kuma including in my eyes. One of the eyes was slashed out, and also my wife. Kuma matata tana da harbi a cikin cikinta. Her stomach and her thigh, Sai suka ɗauke mu zuwa asibiti. Ita matata sun mata aikin cire bullet din ne ba tare da allurar kashe ciwo ba. Under anesthesia. So they only use pulse on her, and say this is another one, this is another one, this is another one. I remove the bullet. I don't know how many bullets they remove from her, and they later on, pitch some other bullets with stitches and left some up. It was later in another hospital. Sai daga bayan aikin muka gano akwai bullet guda a ƙasan mahaifarta wanda bai fita ba. Suka ce ba zai fita ba a wannan lokacin. Myself, they put me under anesthesia.
So I don't know how many bullets they removed, but they removed so many. But because the bullets... Harsasan bullet ɗin da ke jikina sun watsu ne a cikin jikina, ɓangare daban-daban, da cinyata da kaina har zuwa yanzu. Shi kuma ɓangaren harsashin yana kumfar guba, kuma dai har yanzu yana rayuwa ne da barbashin harsashi a jikina, kuma har ya zuwa yanzu. Kuma kana raye, mataka tana raye, gaskiya abin naku da ban mamaki. Ikon Allah ne kawai, ikon Allah ne kawai. Don lokacin da suka auna zafin jikina ya kai 244, wanda mutum yakan rayu ne da 10 kawai, amma ni jikina ya kai 244. Allah ne kawai ya yi nufin mu rayu kawai. Menene yanayin kisan kiyashin Zaria da kuma zamanka a kurkuku har tsawon shekara 6? Kin san tun bayan da abin ya faru, gwamnatin jiha ƙarƙashin gwamnatin tarayya sun sanya kwamitin bincike ya yi bahasi akan waƙi'ar Zaria, amma mu ba a ba mu damar mun gabatar da kanmu ba. Wani daga cikin lauyoyina ya so ya gana da ni a inda nake tsare, ni da matata ba su ba shi damar ganina ba. Tun da ba za su iya ganin da suke karewa ba, to ba halin zuwa. Har a asibiti ba su bar su ba, sai suka tattare duk wasu bayanai, sai suka tattare duk wasu fayiloli akan waƙi'ar, amma ban da namu. Ko a lokacin duk sun ƙi sauraron ɓangarenmu. Kwamitin binciken ya fitar da bahasi cewa duk waɗanda sojoji suka kashe, to gwamnatin tarayya za ta biya diyarsu, kuma a miƙa gawawwakinsu ga iyalan waɗanda aka kashe. Domin babban jami'in gwamnatin Kaduna ya tabbatar da cewa sun rufe mutum 347 a kabarin bai ɗaya. Guda nawa kace? Jami'in gwamnati da kansa ya tabbatar da cewa sun rufe kusan mutum 347 a kabarin bai ɗaya, kuma mun san ba su kenan ba. Gaba ɗaya dai daga ɓangaren mu muna da sunayen mutanen da aka kashe da kuma shekaru. Kamar nawa ne adadin? Wajen mutum 700 ne, amma lalle adadin ya tasar wa mutum 1000. Not only those we know, a lot of people we don't even know them, right? So we have an estimated number of people, at least about 1,200 were killed. All right. Abin da nake son cewa shine kwamitin bincike ya ba da umarnin cewa duk waɗanda aka kashe a biya diyarsu, kuma gwamnatin jiha ta biya duk abubuwan da ta rusa. Ya haɗa da gidajenmu, Husainiya, makarantu da sauransu. Kuma an miƙa buƙatun kwamitin ga Muhammadu Buhari a ranar 7 ga watan Satumba 2016, kuma ya aika wakilci cewa duk wanda aka kama da hannu a wannan kasassaɓar za a hukunta shi ne kamar yadda ya faɗa, amma har yanzu shiru, bai su ce komai ba. A Disambar wannan shekarar ne, bayan wata babbar kotun tarayya ta zartar da hukuncin cewa tsare ni da matata ya saɓa wa doka, cewa a sake mu kawai ba tare da wani sharaɗi ba, a biya mu diyya, kuma a gina mu gida mu zauna a duk inda muke so a duk jihohin Arewa. Wannan hukuncin kotu ba a zartar ba.
kuma sun ɗauki wajen mutum 500 masu rauni zuwa gidan yari. Ɗaya ne kawai ya mutu, amma sauran duk sun rayu. Sun saki masu yawa daga cikinsu, sun kuma kai ƙaran wajen mutum 153 sun raba su zuwa gida biyu. Sun raba su zuwa kotu guda biyu, ɗaya da mutane 77, ɗaya da mutane 76. A Julai 2018, wata babbar kotu a Kaduna ta sallami wasu mutane kuma ta wanke su, ta kuma ba su damar neman diyya a tsare su da aka yi ba bisa doka ba. Kuma hakanan a 28 ga watan Julai na wannan shekarar an kai mu kotu, kuma kotu ta sallame mu sallamar babin bashi, kuma ta wanke mu sumul daga tuhuma 8 da ake mana. Ta gano ba ɗaya daga cikinmu da aka kama da laifi, kuma an ba su umarni su biya mu diyyan musgunawar da suka yi mana, amma har yanzu shiru. Kenan ba su biya diyyar komai ba. To, ba wata diyya ko kaɗan, tare da sun san ba mu da laifi suka je suka aje mu cikin tsanani wajen shekara 6. Amma muna godiya ga Allah, da ikon Allah mun tsallake. Mu koma kan halin lafiyar ka kai da matarka, ya abin yake? Har yanzu mu biyu muna da ɓarɓashin sauran harsashi a jikinmu. Akwai na ƙafa, suka ce ba za su iya cire shi ba, amma likitocin waje sun ce suna iyawa. Duk da cewa an ba da umarnin cewa ma iya fita neman lafiya, amma ba su bar likitocin sun yi aikin ba. An ba mu damar zuwa Indiya, amma sun bi sun yi kutun gwilarsu. Me yasa ba za ku bar ƙasar ku je ku nemi lafiya ba? Abin da muka tsammata kenan, da zarar an sallame mu daga kurkuku cikin ɗan lokaci za mu je neman lafiya. Bayan fitowar mu mun nemi fasfot, amma lauyanmu ya nemi kotu ta ba mu damar neman lafiya kamar yadda aka ba mu a baya, mu je wajen neman lafiya, cewa a ba mu fasfot ɗinmu saboda yanayin rashin lafiya, tunda ba su caje mu akan wannan ba. Another high court has ordered that we have the right to seek medical assistance outside Nigeria. Ba ina so in tare numfashinka ba ne, Sheikh, haka ne? Duba da yanayin lafiyar idon ku, to me hana a samar da passport? To, abinda alƙali yake cewa kenan, ba mu buƙatar wata shaida ko wai umarnin zuwa wajen neman lafiya, saboda ba mu da wata tuhuma a kai. An sallame mu, kuma an ba jami'an kurkuku umarni su ba mu duk wani tarkacenmu da ke hannunsu, tunda mallakinmu ne. Kotu ta zartar da wannan hukuncin. Kin gane, lokacin da muka fito muna ta tsammanin wannan abu na sati ɗaya ne ko 'yan makonni haka, amma har yanzu dai shiru. Amma har yanzu dai fasfot ɗin namu baya hannunmu. A lokaci guda kuma jami'an tsaro sun ɓatar da fasfot ɗin baya hannunsu tun lokacin. Sai dai yanzu su yi wani. To sai aka ga mana cewa wai amma fasfot ɗinmu sun kuye, wanda ke nufin wai mu biyun ba mu da damar fita ƙasar waje, wanda ba mu san dalilin hakan ba. Ba su faɗa muku ko me yasa ba? Ba wasu dalilai da suka bayar? Ba su faɗi wani dalili ba a hukumance. You know, Sheikh, while you were in prison, first of all, your own
Bayan kama ka an samu zanga-zangogi da yawa daga mutanenka 'yan harka Islamiyya da ma ƙasashen waje da 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama suna nuna a sake ka. To tambayar ita ce, a ganinka ya aka yi ka haifar da yanayi irin wannan a ƙasa da ma ƙasashen waje? Har 'yan rajin haƙƙi suka sa kansu a cikin neman 'yancinka da kuma cewa har yau mutanenka 'yan harka suna zanga-zanga duk da rasa rayukansu da suke, me ya kawo haka? And also, I have to say, with your own people and continually demonstrating, even though many times they were losing their lives, what do you attribute all of this to? Well, it's not my own creation, actually. It goes on. To, ba yana bane ba yin Allah ne. Da gaske mutane na son su yi muzaharori. Muna da damar yin hakan. Amma kina iya gani a kisan kiyashin Zaria cewa mutane suna kare kansu ne da ma 'yan uwansu. Shi kisan kiyashin Zaria ya ja hankalin duniya akan rashin adalcin da aka yi mana. Lallai ya ja hankalin duniya akan rashin adalcin da aka yi mana da nuna tausayi. Kuma wannan ya nuna aika-aikar da aka yi mana. Kin san yanzu muna cikin kwanakin juyayen arba'ina na Imam Hussein alaihi salam. A irin wannan ne miliyoyin mutane ke kwarara zuwa birnin Karbala inda aka yanke kan Imam Hussaini da wajen mutum 18 daga zuri'ar shi, 50 kuma daga sahabbansa. Wannan rashin adalci ya ja hankalin mutane masu yawa a duniya daga ko'ina, ba wai sai musulmi kaɗai ba. Kina iya ganin yadda masu tattaki ke bumbuntuwa zuwa kushewar Imam Hussaini. To mu mabiyan Imam Hussaini ne. Shi yasa kisan kiyashin Zaria ya bude idan mutane, albarkar Imam Hussaini ne wannan ibtila'i ya faru da mu mabiyansu. They made the affair, they internationalized the affair. Ka yi magana kan tattaki. Kamar yadda muka gani a duniya, ana ta yin muzaharorin 40. A Abuja ma hakan yake. Duk da kun saba shirya irin waɗannan taruka. Amma a jiya wani abu ya faru. Ko za ka faɗa mana yadda abin ya faru a Abuja? Shi wannan tattakin kamantawa ne ga irin abin da maziyarta Imam Hussaini suke a Karbala. Kamar alamtawa ne, tun ranar Asabar aka fara yi, jiya ma an yi gangami. Har mutane sun fara watsewa sai ga jami'an tsaro suka zo suka buɗe wuta, suka kashe mutane kuma suka ji wasu raunuka. Zuwa yanzu dai ba mu san hakikanin iya adadi ba, saboda sun kwashe wasu masu dama sun tafi da su. Ma'aninsu yanzu ma akwai waɗanda aka kashe kuma akwai masu raunuka. Shin ko kana da adadin mutum nawa aka kashe ko aka raunata? Gaskiya ba mu da hakikar hakan, amma ba jimawa za mu sani idan aka zo yin jana'iza. Amma ba mu san ko nawa suka tafi da su ba na daga masu raunuka da kuma matattu. Nan da kan sun faɗi cewa sun kama wajen mutum 50. Kafin wannan ma shekarun jiya sun kama wajen mutum 20. Kenan akwai wajen mutum 70 a hannunsu. Kuma sun hana a san inda suke. Amma ba da daɗewa ba, abubuwa za su ƙara bayyana. Me kake tsammani yasa ake harar irin wannan zikira ɗin? Ai an yi a garuruwa banda Abuja, kuma an kammala lafiya. Su sun san waɗannan mutanen za su zo su hau titi ne su yi abinsu su rufe su tashi lafiya. Kuma kullum wannan shine tsarinmu, tafiya daga miƙati zuwa wajen rufewa. Na jiya ma an bi manyan tituna kuma ba abin da aka tsaida. Kuma suna kallon mutane suna wuce cikin motoci bisa hanya. Amma duk da haka suka buɗe wuta. Kuma mun tabbata wasu da aka kashe masu wucewa ne kawai. Ba lallai waɗanda abin ya shafa a cikinmu ne ba kaɗai. Don akwai waɗanda suke shigowa Abuja don yin harkokinsu na yau da gobe.
waɗanda abin ya shafa. Yes, and also I was talking about the Day of Gods you've seen throughout the years being attacked. Tsawon shekarun da kuka kwashe kuna harka, ana kai muku hari. A hangenka, me yasa gwamnatin Najeriya ta damu kwarai game da tarukan da suke wakana, musamman wanda ake ƙalubalantar Isra'il? Shin akwai wata yarjejeniya ne a tsakanin Isra'il da gwamnatin Najeriya? Me yasa suke ɗaukar irin wannan matakin? Wannan tambaya ce wadda ba mai ansa ta. Sanin dalilin da ya sa haka ba su iya faɗi. Wane ne? Menene? Ba mai iya faɗi. A lokutan baya mun sha tambaya cewa, shin kuna goyon bayan su ne? In kuna goyon bayan su, kuma sai ku shirya taro ko gangami a ranar da kuke so kuma taimako, ba Juma'a ƙarshen Ramadan ba. Ku zaɓi ranar da kuke so sai ku nuna goyon bayan ku ga Isra'ila. Kuna da damar yin hakan, amma don me za ku riƙa har taro irin namu kuna kashe mutane masu goyon bayan Falastinu? Kuma idan mutane suna juyayin shahadar Imam Hussaini, ku kuma ba kwa so, to sai ku tattaro mutanenku masu goyon bayan Yazidu. Mun san su Yazidawa ne, don haka sai su nuna goyon bayan nasu ga Yazidu. Suna da 'yancin kare Yazidu, su yi ranar Yazidu mana. To amma sai suka zo da wani sabon salo. Na ɗauka ana tunkara mai bindiga ne da bindiga. Amma ka hari mutanen da ba su da komi a hannunsu sai tuta ko rera take? Ka ce bai kamata a tunkari maras makami ba. Ka ce ita harkar Musulunci a Najeriya ba ta ta'adda ba ce. Kuma ka ce ba ka goyon bayan mutane su ɗauki makami. Ko za ka ƙara bayyana mana dalilin rashin ɗaukar makaminku? Ai saƙon Imam Hussaini ne, abin a bayyane yake. Magana ce ta nasarar jini akan makami, amma a wancan zamanin. Amma a wannan zamanin lokacin nasarar jini ne akan bindiga, kuma lallai jini ne zai yi nasara akan bindigar. Suna amfani da makami ne inda bai dace ba. Suna yaƙar ra'ayi wato fikira wanda ba su so. Mu fa magana muke yi kawai, su kuma harbi. Kila suna tsammanin wannan zai samu bari. Ba mu bari ba, kuma ba za mu bari ba. Kin ga ai Ashura ta ci gaba duk da hare-hare da suke kaiwa wasu lokuta. Wani karan ma Ashura takan wuce ba tare da harin ba. Wani karan ma akan yi su ne a manyan garuruwa, kamar bana a gari guda Sokoto, inda suka buɗe wuta bayan an gama muzahara. To, shekara mai zuwa ma za a yi Ashura a Sokoto, har shekaru masu zuwa, har sai Imam Mahdi ya bayyana, za a yi Ashura. Haka ma arba'ina, ko ku yi harbi ko kada ku yi harbi, Ashura, arba'ina da Qudus za su ci gaba har bayyanar Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farzo sharif. Ba abin da ya canza. In har akwai canji, to ci gaba ne. Abubuwa ma daɗa haɓaka suke ta yi. Ban sani ba ko mutanen nan za su zauna su yi nazari akan miyagun ayyukansu. In suka yi haka, to za su fahimci cewa harin makamansu ya ƙara mana jajircewa ne. Muna ƙara ƙarfi. Boosting our morale and also succeed also in getting us stronger and stronger. And you've had such an effect because your movement
Kana ta ƙarfafa cewa kiranku fikira ce, ba shi'anci ba ne kawai. Akwai Kiristoci da 'yan ba ruwanmu a cikinku, kuma su ɓangare ne na ita harka Islamiyya ɗin. To meye sirrin a nan? Me ya jawo hankalin mutane tun da ba kiran aƙida ba ne? Shi kira ne na neman samar da adalci, kuma kowane ɗan adam na buƙatar adalci, kuma baya son zalunci. Muna magana ne akan faɗa da zalunci da shimfiɗa adalci, kuma wannan ɗabi'a ce ta kowane ɗan adam, musulmi ne, kirista ne, bayahude ne, kuma kowane nau'in addini, ko masu cewa ba su da addini, ai mutane ne, ba su son zalunci, suna son adalci. To wannan kuma saƙo ne na adalci, shi kuma saƙon zaman lafiya na jan hankalin mutane ne zuwa gare mu. Muna kiran mutane ne su haɗa hannu ne da mu, kuma alhamdulillahi ko a tattakin nan Kiristoci da yawa sun shiga ciki tsawon shekaru ma, kai ba ma Kiristoci ba kawai, mutane gama gari ma har da ma manyansu. Kamar yadda kike gani a Karbala, mutane kala-kala na shiga, saboda shi tattaki saƙo ne na faɗa da zalunci da kuma kafa adalci. Speaking of justice, I mean, Nigeria seems to be unfortunately deteriorating. Maganar adalci da kai. Najeriya tana ci baya ta ɓangaren tsaro, ta ɓangaren tattalin arziki. Muna ganin Boko Haram, masu neman kuɗin fansa da kashe-kashe. Me ke faruwa ne? What has happened to Nigeria? What is key here? What needs to happen? Well, this myself, I can say ni kaina ban san abin da mutanen nan suke so su cimma ba na sanya ƙasar na a wannan halin. Ga alamu kuma ba su da walwalar al'amura, kuma maimakon maganin matsalar sai suka ƙirƙiri wata matsalar. Misali, hari da aka kai mana, don me za ku harbi zaharori alhali ga mutanen da kuke kira mahara suna kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba a ɓangaren ƙasar nan. Me yasa ba za ku juya al'amarinku gare su ba? Kuma sun ce suna yaƙar Boko Haram da mahara. Me yasa kullum suke ƙara sheƙi a yarsu, kuma suna ɗauke da bindigogi? A lokaci guda kuma jami'an tsaro suna ba da labarin kodayaushe suna ci baya, ana kashe da yawansu. Me yasa wannan iya shegen ke ci gaba? Waiwa ke amfana da wannan? Idan ana faɗa, kodayaushe ka tambayi waiwa ke amfana. Maganar ita ce kawai wasu mutane ne da ke so su mamaye tattalin arzikin ƙasar nan tamu, suke son wannan rikici ya ci gaba, don wannan shine amfanarsu. Don lokacin da mutum ke gudun tseratar da ransa, mutane na cikin tashin hankali da firgici, to lokacin ne za a sace tattalin arzikinsu ba tare da sun sani ba. Don haka su waɗannan masu harin arzikin namu su ne suke bayan duk waɗannan fitintunan. This is a time when their worlds will be taken away without them knowing. So it has to be those who are interested in our resources, they are the people behind this chaos. Lura da nahiyar Afirka da yadda ta kasance ƙarƙashin 'yan mulkin mallaka na yamma tsawon ƙarnoni. A kallon kyakkyawan nazarinka a kan wannan, me kake gani zai kawo warwarar wannan al'amari a Najeriya
da ma Afirka gaba ɗaya. Could help with not only Nigeria but all of Africa in liberating one from being under basically the claws of imperialism. What needs to take place? Yeah, I think this is one of the reasons why the attack on the movement has been intense. Wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa suka kai wa harka Islamiyya hari. Suna faɗa ƙarara cewa ita Najeriya ita ce giwan Afirka, kuma akwai yiwuwan duk abin da ya yi nasara a nan to zai iya wanzuwa a sauran ƙasashe su ma su yi koyi. Don haka suna jin tsoron samun juyin juya hali a Najeriya zai canza sauran ƙasashen ne gaba ɗaya. Haka yasa kika ga ana ta gallaza mana a Najeriya. Sheikh, ka yi magana akan Imam Hussaini, ka yi magana akan Karbala da sadaukarwa, kuma ya kamata a sadaukar. Kai kanka ka sadaukar, Sheikh. Ka yi sadaukarwa da yawa. Tun farko ka faɗi yadda ka sha ɗauri, 'ya'yanka 6 da 'yan uwanka daga mabiyanka duk suna ɗaure. Kai da matarka kuna ɗauke da harsasai a jikinku. Me yasa duk barazanar nan ba ka yi shiri ka zauna gida kawai kamar ka yi ritaya a wannan lokaci, amma ka ƙi yin haka? Don me? What makes you want to continue doing what you do? You could easily just sit at home and just have a regular life as a retiree at this point in time, but you haven't chosen that path. Tell me about that. Well, Kila kin taɓa jin tarihin Nelson Mandela wanda aka ɗaure shekaru 27. Shi da kan shi rubuta cewa an rubuta mashi sharuɗan sakinsa. Duk lokacin da ya zo sa hannu za a sake shi, amma da ya zo sa hannun sai ya tuna da sadaukarwar Imam Hussaini. Da ya zo sanya hannun sai ya tuna da sadaukarwar Imam Hussaini alaihi salam. Sai ya ji ƙare ta zama a gidan jarida na tsawon shekara 27. Wannan Nelson Mandela fa kenan, wanda ya yi koyi da Imam. To, mutum nawa ne mabiyan Imam Hussaini? Idan dai har wanda ba mabiyan Imam Hussaini ba zai motsa, to ina ga mu mabiya? Dole ne mu zure, mu daure har ƙarshen al'amari. Su ma suna son kashe mu ne ko? To, wata rana dama za mu mutu, su ma za su mutu. Wannan motsi zai ci gaba, ko da ranmu kuma ko babu ranmu. Tafarkin gidan annabta ne, mun samu karsashi daga gare su. Abinda duka ake mana kaɗan ne akan nasu. Mu ci gaba da lura da abin da ya samu ahlul baiti daga Sayyida Zahra alaihi salam, Imam Ali, Imam Hassan, Imam Hussaini da ma dukka a'imma. Abin da ya same mu kaɗan ne akan nasu. Na baki misali da Nelson Mandela ne wanda ya kwace shekaru 27 gidan yari. To ni duka fa tara na yi. In an haɗa da 6 duka 15 kenan fa. Ina ga to in har Nelson Mandela ya jura wannan, to ina gani mai da'awar bin gidan annabi. What about myself, who claim to be the follower of Imam Hussain? Well, you say that's so
kamar maganar sadaukarwa da kai. In mun lura yanzu, abubuwa suna lafawa, mutane na karaya, musulmi da wanda ba musulmi ba. Ya kake hangen ruhin waɗannan mutanen dangane da ra'ayinka na sadaukarwa don neman adalci da daidaito? In their search for the truth and for justice, as you talked about? Well, we do not lose hope. A'a, ba a yanke ƙauna ba. Wannan yanayi ba zai ɗore ba. Zalunci ba zai taɓa dawwama ba. Ali Yaqub sun sha wuya ƙarƙashin Fir'auna tsawon shekaru 200. Falastinawa sun daɗe suna wahala. Amma wata rana mai zuwa, mai rauni zai samu ƙarfi. Rana na fitowa insha Allah. Kuma abin sani ne cewa shi fa zalunci ba zai ɗore ba. Kuma adalci zai da wata rana. Mu ba su bayayyu ba ne ba. Mu musulmi muna da fata. Domin kuwa alƙawarin Allah ne daga littafinsa mai tsarki da zantukan manzansa sallallahu alaihi wa sallam cewa Imam Mahdi zai bayyana bayan duniya ta cika da zalunci da ƙeta, ya cika ta da adalci da daidaito. When the world is filled with injustice and we fill it with justice and tranquility. To, Sheikh, menene hankoranka akan harka Islamiyya a Najeriya? Ko meye mahangarka gaba ɗaya ma? Well, I know that lallai muna samun ci gaba. the call is getting to the ears of people and people have kiran nan yana shiga kunnuwan mutane. Kuma idanuwan mutane sun buɗe. Kamar yadda kika gani a baya sun yi ta ƙoƙarin bata mana suna da cewa mu 'yan tashin hankali ne, mu masu taurin kai ne. Ta yadda idan mutum zai ji tsoron mu ne, kamar mu ba mutane ba. Kowa dai ya ga abin da ya faru jiya, mutane sun gani, mutane suna ɗauka da bidiyo. Kowa ya gani, abubuwa ne a bayyane. Ba lokaci ne na yaɗa ƙanzon kurege ba. Bata lokaci ne ka faɗi ƙarya don yanzu mutane suna wayewa. Ko ka yaɗa labaran ƙarya, mutane za su iya ganewa. Lokaci ne yanzu na wayewa. Mutane na ganin abin da aka yi mana ya ƙara kambama al'amarin ne. Mutane suna iya gani kai tsaye. Ko ka yaɗa labaran ƙarya ma kana rudar kanka ne. Don mutane na gani kuma mutane na ƙara gane ko mu su wane ne. Ba wai a Najeriya ba, a'a a duniya gaba ɗaya. Kamar yadda na ce, akwai 'yan rajin kare haƙƙi a duniya, kuma da yawan mutane na son su ba da kansu don su taimaki harka, har ma wasu sukan rasa rayukansu, wasu kuma a raunata su, kuma su ba da goyon baya duk da haka. To me za ka ce a kan waɗannan mutanen? Na san na taɓa faɗa ma wasu ɓangare na 'yan uwa cewa abin da ya faru da mu jarabawa ce, kuma za ta ci gaba da zuwa. Su zama cikin shiri na tunkarar jarabawoyi masu zuwa, kuma da ƙara ƙaimi har sai an nasara. Sannan 'yan jarida ma na bakin ƙoƙarinsu. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma da fatan ba za su gajiya ba da aikin da suke yi. Su ci gaba da dauriya insha Allah har nasara. Until victory and even beyond. Sheikh, how
would you like to be remembered? I mean, we all have To our Sheikh, time that we definitely leave ya this kake so a world. riƙa tuna ka How would you like to be kafin ka rasu? remembered? And Me what kake is so important for ka you to be tabbatar able to ka zamo accomplish, or abin maybe have ambato already a accomplished taƙaice? before you go? Tell me, in general, your perspective about this. Well, I think a lot of people think that. To da yawan mutane sun ɗauka cewa nasara ita ce kafa gwamnati. Alhali ba haka ba ne sam. Nasara ita ce mutum ya tsaya kyam kan nasara shine mutum ya tsaya kyam har ƙarshen al'amura. Nasarar mu ita ce dakewa har mu mutu wata rana, ko an kashe mu ko ba a kashe mu ba, za dai mu mutu. To za a tuna da mu cewa mun tsaya kan ra'ayinmu kuma ba mu ji tsoro ba. Wannan dai shine za a tuna da mu, kuma mutane za su samu kuzari daga wannan, kuma su tuna da cewa wannan ba yin mu bane ba, muna koyi ne daga sai Imam Hussaini, koyi da a'imma shine sirrin samun nasara ko bayan mutuwa. Zan so in ji sharhinka na ƙarshe. Me za ka ce? Wane saƙo ne gare ka? To bayan godiya ga Allah, zan so in gode wa mutane da suka tsayi wajen ba mu kariya kai tsaye ko kaikaice, rubuce-rubuce, zanga-zangogi, maganganu da sauransu. Allah dai saka musu da alkhairi, don kuwa al'amura fa ba su zo ƙarshe ba. Don kuwa har yanzu muna daurin talala ne, saboda ba a ba mu damar fita waje neman lafiya ba. Muna kuma buƙatar addu'o'insu a lokutan salloli da ibadoji, kamar yadda mu ma muke tunawa da su, insha Allah. Sheikh Zakzaky, mun gode sosai, muna matuƙar godiya a gare ka, tare da kai da mutanenka har da matarka. Muna matuƙar godiya, mun ji daɗin fira da kai sosai, muna godiya sosai. Thank you so much. Thank you very much. To na gode. Well, thank you everyone so much for being with us.